da na zo neman matata ɗayar na samu waliyinta na ce ina ciki fa ina son wanci, ya ce to ai kai ne malaminta, shikenan na baka izini amma kar ka fara magana da ita yanzu. Na ce sai yaushe? Ya ce sai ta gama hadda gaba daya. Na ce ba damuwa zan jira. Na jira sai na shiga. To Allah ya sa kuma ka san malamin Islamiya, yawa in kana son wata ai ka san da cewa haddata tafi za ka fi, za a fi dora mata sosai. In an yi wa kowa na wajibi to fa aufi lana alkaila wa tasaddaq alaina. Don haka na bata hadda iya son raina. Bayan an gama wannan na riga na gama toshe wurin, sai baban duk wanda ya zo neman ta sai ce to akwai wani fa, ka san shi kuma hafizi ne ita kuma hafiza ce, kai hafizi ne? In ya ce shi hafizi ne wallahi sai ɗauko ƙur'ani sai baka, ai sai ɗauko ƙur'ani ya buɗe na ya ce to wa katabna alaihim fiha, ci gaba. Yana kallo kana yi sai sake buɗewa, ce inna safa wal marwata, sake buɗewa ana ta yi a sura ɗaya, can zai ɗibo wuri nesa ya yi ta yi, sai ya ce lallai kai hafizi ne. To ina nan ana yin haka, wani ya zo a kore shi sai aka samu wani mai masifan tulawa wallahi ya zo aka buga sai ya ce cap, na dai ce sai hafizi amma fa akwai wani a ciki, to haka na baka izini ka shiga amma bari in tambaye shi. Wallahi ko bawan Allah nan da amana sai nemo ni, sai ce akwai wani ya zo na gwada shi kuma wallahi ya ci jarabawa, ya ce zai shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce sai da izinin wanda ya fara zuwa na farko. Don haka ka ba da izini? Na ce wallahi na ba da izini, ai na yadda da kaina. Tuni da buge shi malam. Na riga na gama gyara kayana Islamiyya. Tana nan muna godiya ga Allah har ta haifi wasu alarammomin ma. Wanda ya ce yana tambaya cewa sunan Ar-Rashid baya cikin sunan Allah, bai tabbata ba a matsayin sunan Allah Ar-Rashid, saboda baya cikin sunayen da Allah ya kira kansa a cikin Alkur'ani, baya cikin sunayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi a cikin hadisi. Riwayar da ta zo wanda akwai sunayen Allah guda 99, riwayar Imam Tirmidhi wanda a ciki akwai Ar-Rashidu, riwayar bata inganta ba. An fahimta? Don haka shi yasa malamai ke cewa ba a sa wa yaro suna Abdulrashid, amma an sa wa mutum wannan suna sai dai ka rika ce mishi Rashid din shi kansa, amma ba zai zama Abdulrashid ba. An fahimta? Ko kuma ka ce masa Abdul Rashid a madadin Abdulrashid. Don a larabci in ka ce Abdulrashid kana nufi bawan Ar-Rashidu, Allah kuma baya daga cikin sunayensa da ya tabbata Ar-Rashidu. Amma ka ce Abdul Rashid a madadin Abdulrashid, to yana nufi bawa kuma Rashid. Kuna fahimta? Don haka shi ne bawan kuma shi ne Rashid din shi ɗaya, ba a jingina wa Allah ba. In ba za ka iya duwannan ba kawai ka ce Rashid ka huta.